haƙuri kare da ka daina, kake tsara da ramba, ka zama mai zarafin nazari, a sannan za ka cire ban. Mai haƙuri kare da ka daina, kana tare da ramba, ka zama mai zarafin nazari, a sannan za ka cire ba. Mai haƙuri kare da ka daina, kake tare da ramba, ka zama mai nazari, Hassan ne za ka ci riba. Rabi na ke sawa fari, sarkin da shi ne, sarkin sarakai shi ne ɗai, Allahu ya rabbani. Duk inda zan je in na faɗi, shi za yi mini tsani. Dogaro da kai kaɗai da yo Allah, da famin in zamo babba. Allah ka ƙara salati gun Rasul da mai girma, wannan da ka ba Qur'ani ya isa gurin al'umma. Akan hakan yayi gwagwarmaya, manzon ya sha fama, ya juriya a cikin hakuri, kashi muna cin riba. Manzo a yau za mu yi waka, hakuri muka ɗauko, bayan dogon nazari muka gane shi ne farko. Komai za ka yi sai in akwai shi za ka yi karko, ka tsarkake zuciya ka ji ɗan uwa, mahasada ba za su cimma ba. Allahu shi ne ya faɗi cikin Qur'ani mai girma, inna Allaha ma'a sabirin, wurare na ji su da dama. Wanda ya ɗauka ya dace, ‘yan uwa ku gwada kuma, a san da za ku gari ba. Abin sharri karkabi shi da sharri, kai kuma yi masa alkairi sai ka kai labari. In ka zamto cikin hakan, shida a yi maka tari, ko da husuma ce ta haɗa, ko ba za ka zama rasa shaida ba. Zalaka